Eh, to gaskiya abu ne mai yawa, labari ne mai matuƙar yawa sosai. Lokacin da na fara shaye-shaye gaskiya na sha wuya sosai. Lokacin tun muna zuwa irin jungle haka, akwai abokanai da kuma yayye da irin wanda suke zama a lungu suna shaye-shaye. Mu kuma muka ɗan bi mu rarraɓa ko dan saboda mu samu a bamu ja ɗaya ja biyu. Tun suna aiken mu je mu siyo musu rizla da ƴarmu da kaftin da waye. Tun lokacin ma ba a san da wata rizla ba, sai dai a yagi takarda a murɗa a sha. Na sha sosai gaskiya. Na sha wiwi sosai fiye da yadda kake tunani. Okay. To gaskiya lokacin da na fara sha, mutane suna siyan sigari naira 5 ne ko 2 da ficika ne. Ana siyan sigari tun muna gani ana siya, a tsaya mutum ya tsaya bakin shago sai sigari naira 5 10 a zuba mai da yawa ya siya ya sha. Mu kuma za mu bi shi a hanya har sai ya shanye wannan sigarin ta zo kila, ma'ana wannan jan rubutun take zuwa sannan ya yadda. Mu kuma sai mu ɗauka mu yi ja biyu, mutum muna koyo a haka muka fara koya. Sosai ma kuwa na sha wiwi, na sha wiwi, na sha roti, na sha kodin, amma ban da su ba abin da na taɓa sha. A'a, ba na yi. Ina da kuma sana'a. A daidaita sau nake ja, ni ɗan Kano ne, rijiyar lemo. A daidaita sau nake ja. To gaskiya na yi 'yan mata kala kala, ban san adadi ba. Saboda jo za ka fita cewa aiki wani wata za ta ce tana son ka, ko kai ka ganta ma da kanka za ka ce kana so, ko dan irin rashin kunya da aka ɗan yi da waye, kana bi irin bin amare haka, irin an yo gayya a ce za a taɓa nono na mata, har irin wannan ƙuruce babu wanda bai yi ta ba. Okay, gaskiya a lokacin bana zina, kuma ko ban ce ban taɓa zuwa ba. Na rantse da Allah ban taɓa zuwa ƙofar gidan wasu yarinya budurwa in ce na ai sallama da ita ba. Zan yi, na zo da ni in yi fira, ban taɓa yi ba. Gaskiya ne. To gaskiya lokacin da na fara fitowa yawo, irin yawo haka ka bar gari daga garinku ka bar gari ka tafi garin wasu, harkar solo ce. Lokacin gaskiya muna da abokanai duk masu irin aƙidar son abun haka, mu ma muna da son aƙidar mu shiga irin abun. Tun ana yi a layi ana sa rediyo za ga ana rawa lokacin irin su alanta andiri, za ga mutum yana irin alanta da waye da yahuze da jagwado da ka gane da ekiti yawa irin abubuwan. So duk ana ɗan yi, ana ɗan yawo ana tafiya tare da mu. Na yi wasa lokacin da na fara wasa a rijiyar lemo. Na fara wasa a Farida Silima unguwar mu. Lokacin mai gida Oscar, ba za mu manta da Oscar ba, dan shi ya fara. Tun ana koran mu ana cewa ba mu isa shiga ba, muna zuwa ana koran mu. Sai aka dawo cewa aka ga irin abubuwan da muke yi da irin labarai da suke zuwa wajen mutane, sai aka ce mu ma duk za mu iya, ba wani abu bane ba. Iyayenmu sun yarda cewa mu yi, ba wani abu bane ba, tunda ba sata bane, ba taɓa kayan wani abu bane ba. Jos rawa ce za ka yi kowa nishaɗi kamar dai nishaɗi, tunda sai ma mun gama sana'a mun gama komai za mu tafi sannan wannan sabgogin. Lokacin da aka fara sani wasa gaskiya wata waƙa na fara hawa, ana ce mata Adamsi, yadda ake Adamsi na yarda da kai, Adamsi ɗin nan. Tun lokacin su Babu Tankiya, su Adamsi na yarda da ke, in dai da lokacin dai da su Madubin Dubawa. Duk irin a biki hakan aka je biki za a ɗan sassaka da kai da mace ana ɗan yi ana dariya. A gidan wasa ita na fara hawa a lokacin. To wasan dai ya shiga ranmu dai a lokacin dai, har suka dinga tunanin cewa ai an ɗan abubuwa nan da inda aka tafi ma za a iya zuwa a je a yi. Gaskiya ni aboki ne ya ja ni, ba mace bace ba. Aboki shi ya jawo ni harkar solo, ya fito da ni. Shine mai gidana Nura Gis.
kusan dan uwa nan ce yake a wajena, tunda unguwarmu ɗaya kuma mai gidana ne, babu abin da zan nema a wajen shi baya mu. Yau a yanzu magana da nake ma mahaifiyarsa ta rasu, ina tunanin shekaran jiya aka yi sadakar bakwai. Ni ina Lagos saboda ya yi min nisa da wajen, amma ina sa ran in Allah ya da addu'a 40 da ni za a yi ta. Gaskiya yanzu bana shaye-shaye, Allah ya shirye na daina, bana shan komai. Gaskiya har yanzu ina sana'a, sannan kuma ɗan abubuwan dai da ba ɗan rasa ba dai, kada ɗan taɓukawa dai haka, ko da dai ba dai da yawa ba. Gaskiya ne, muna sa ran tuba, ka san komai lokaci ne, da mutuwa da aure da komai da rayuwa da kake ganin ta komai lokaci ne. Akwai lokacin da ma ba za ka yi ba, in aka ce kai da kanka ka yi ma za ka ce ba za ka yi ba. Gaskiya to da sana'ar da gaskiya muke taimakawa kanmu, sannan kuma muke rayuwa inda kowa yake rayuwa, kuma muna taimakon iyayenmu, muna taimakawa na ƙasa da mu da wa'anda kuma duk muka ɗan fi su ƙarfi, da ana ɗan taimakawa. Gaskiya ne, maganar da kake faɗa gaskiya ne. A yanzu ban da lokacin yin aure gaskiya, saboda ban da wata sana'a mai ƙarfi a hannuna. Shi aure da kake gani ana tunkara sa ne a lokacin da mutum yake da sana'a. Duk sana'ar da ba za ka yi ta da tsufanka ba sana'a ba ce ba. To da yanzu mun ɗauki wannan sana'ar lokaci ne, lokacin zai zo kuma za mu bari insha Allah za mu samu sana'a yi, kuma za mu yi auren. Gaskiya zan iya cewa duka mutane da wa'anda suke yi da wa'anda ba sa yi, kowa dai ka san abin da ya ra'ayi ne, wani yana da ra'ayin abu, wani bai da ra'ayin abu. Duk da dai abin a ce nishaɗantarwa ne, ba wai wani iskanci bane ko wani waye, nishaɗi ne. A Lagos nake still ina gatan kowa, super. To shikenan, na gode, ni ma godiya nake yi, na bar ku lafiya.